An taɓa shin ka? Eh? Ni namiji ne ba. Shi ne sai an taɓa shin ka? A ba, so noma. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da zuwa gidan cibin kyau ruwa. Wannan gidan cibin zai dinga kawo muku shirye-shirye a duk lokacin da muka ga dama. Ko za ku kalla ko ba ku kalla ba. Yanzu haka muna tare da babban bakon mu mai suna Sani mai tashi. Yawwa, me sana'anka? Direban keke na ne ni. Masha Allah, ya ce shi direban ta kana fim ne, amma da kwanaki baya kan muna ganin ka a harkar fim. Muna dan taɓa harkan fim, na yi aikin sauna fim sannan kuma ni jarumi ne a masana'antar Kano. Na fahimta. To yanzu a cikin abubuwan nishaɗi, wani game ka fi so? A cikin abubuwan nishaɗi? Na fi son kwallo. An taɓa shin ka? Ni namiji ne ba. Ni namiji ne. Tambayar da aka ma a waya kwallo, gola kake rike a huku Ina kama gola. Shi ne sai an taɓa shin ka? A ba, so noma inda kwallon. Waɗannan. Wallahi ka ji tsoron Allah Abdul Malik. Ikon Allah, ikon Allah, ikon Allah. Ya ku al'ummar Najeriya, lokaci yayi da za mu canja wa'innan tsofaffin da ke mulkan mu a nan Najeriya. Mu zo mu zaɓi matashi domin ya ja mu kai tudun mun tsira. Wato, His Excellency, Ambassador Aliyu Muhammad Idris, wato Madagwal, ya fito a jam'iyyar PDP mai alamar lema. Jama'ar Najeriya, kama daga arewa, kudu da kuma ko'ina a faɗin Najeriya, na cikin daji da na birni, ku zo mu zaɓi Ali Madagwal a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Naka sai naka, domin gaskiya da riƙon amana. Kar ku manta, kar a tuna baya. Madagwal sai ka yi. Ba abin kunya ba ne ba idan gaba ta ƙi a koma baya, ba kuskure ba ne kuskure. Maimaita kuskure shine babban kuskure. Masu iya magana suka ce, da sabon gini gara yaɓe. Kamar yadda kowa ya sani ba za mu iya komawa jiya ba, amma za mu iya gyara abin da muka ɓata jiya. Jiki da jini sun shaida, idanunmu sun gane mana, ba ruwa ba wuta, ba tsaro, komai ya taɓarɓare a ƙasata. Gashi babu aiki sai aika-aika, dama an ce wanda bai ji bari ba zai ji hoho. Babu shakka muna kewar PDP a Najeriya. Gyaran lema sana'a ce da mutane da dama suka dogara da ita. Shin kun taɓa ganin mai gyaran tsintsiya? Idan ko har babu mai gyaranta, ya kamata mu tarkata ta mu kai ta bola. Mu haɗu mu ɗinke lema domin ɗinke ɓarakar da ta addabi Najeriya. Da wannan nake kira da mu tashi tsaye mu kori tsiya. Mu rungumi arziki wato PDP. Hanya ɗaya da za mu dawo da martabanmu ita ce PDP. Hanya ta biyu da za ta haɓaka tattalin arzikinmu ita ce PDP. Hanya ta uku da za mu bi tsaro ya inganta. Noma da kiwo su bunƙasa, ayyukan yi da hanyoyi da fannin lafiya su samu gyara. Hanya ta hudu PDP za ta haɗa kan al'umman Najeriya, musulmi da Kirista. Babu nuna